yujibul mudarra idza da'a. Amin. Allah ka azurta mu da azzalumin shugabanni a Najeriya, Allah ka saka mana. Amin. Allah duk masu cutar da mu Allah ka saka mana. Amin. Allah ka bi mana hakkin mu. Amin. Ya Allah waɗannan bayan Allah suna kallo ana kashe mu, ana satar dukiyar bayan Allah sun ki ɗaukar mataki. Allah ka hallaka su. Amin. Duk mai hannu akan kisan bayan Allah a Najeriya Allah ka hallaka shi. Amin. Ya Allah duk wanda yake da halin dakatar da wannan ta'addanci a Najeriya ya Allah ka hallaka shi. Amin. Ya Allah ka hallaka shi. Ya Allah ka hallaka shi. Amin. Ya Allah ka karbi shahadar mai martaba sarkin gobe. Amin. Allah ka karbi shahadar mai martaba sarkin gobe. Amin. Waɗanda suka kashe shi Allah ka hallaka su. Amin. Waɗanda suka kashe shi Allah ka hallaka su. Amin. Waɗanda aka hada baki da su Allah ka hallaka su. Amin. Waɗanda suka san za a sace shi suka yi shiru Allah ka hallaka su. Amin. Waɗanda ya kamata su bada kuɗi a sako mutumin nan ba su bayar ba Allah ka hallaka su. Amin. Allah ka cire musu jin daɗin rayuwa. Amin. Allah ka firgita su. Amin. Allah ka firgita zuriyarsu. Amin. Allah ka kawo girgizar ƙasa inda suke. Amin. Allah ka kawo girgizar